warahmatullahi wabarakatuh. Ina da wasu subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga al'ummomi da muna wanda za su yi ba. Kamar yadda kuka sani yau ce rana ta biyu daga cikin ranaku waɗanda muke gabatar da wannan taro na kara wa sani na kai agaji na tsaron Nasarawa. Akwai rikici da aka gabatar waɗanda ake sani da amfani da wannan dama domin na sanar da malamin kwamfa a gare sai alamun kasan gaya da kare mafi musulun suna na asasi wanda su kuma bayan wajen da kora kuma malamin karan kalla wannan taron domin agaji da aka fara jiya an fara shi bayan sallar shaɗi bayan gama rajista nan da agaji ne na karamar kuma nasarawa da sassa da suka zo hannunka na dama da hagu wakilai ne da suka daga masallatai akwai abin da kuke cewa attachment nan abin da ya shafi muna da ilimin da attachment wanda suke da mutane ko wani masallacin da ke wani wurin nan kuma da ɗan agaji yana da kashin ilimin da attachment muna da badawa attachment kuma sauran attachment abin da shafi sauna masallatan da suke can wata zarin ma haka ɓangaren da ya shafi badawa sun samu da rari musa abin da ya can shi ko da cin badawa sannan muna da sassan kaci kuma sassan kaci ne kuma masallacin da ke gama abin da ya can ƙasa har zuwa ƙarshen amurki ya duka na uku yana da ƙarshen sassan kaci inda da agaji ne shi kuma idan zala da ƙarshen sassan kaci waɗannan su ne wanda suka zo da shugabannin su da kaba da wannan rikici jiya malam Muhammad Sahar da wani gwamnatin cikin hukuma shi ya zo ya kuma mana da lacca sannan malam Hassan bin Musa Ali ya zo ba da lacca shi ba sannan malam Ibrahim Alhamdu da ya kai shi wannan karta a kan college da ya zo ba da lacca yau da safe ɗaya daga cikin limaman malam da ya rusta ɗin shi ma ya zo ya yi sharaka a ba da lacca sannan akwai NDLA suka zo suka ba mu ita da abin shaye-shaye hanyoyin da za a gane su sannan akwai Dr. Awal Usman wanda ya zo daga asibitin William shi ma ya zai mana bayani da abin shafa mai kashi akwai Mrs. Hajara Ibrahim ta zo daga asibitin Dala ta ma ta zo daga Tudai kayan mata da ita da akwai samun sunan su da su a kusan bayan da samun tare da su sannan malam Musa ya shi ma ya zo daga ilimi kuma yau da shi da kuma da kasar da ba da wakina ba da su kuma ba da a shi ne da wani zuwa masalar zuwa na sa su kare su kuma da wancan sannan gobe gobe ne da ba a zuwa da za a buɗe ko su mai da ba da gani kuma wani mota da Allah ya sa su ne da wani aka ce saboda da abin ba da magana da mala bai da ruwa malam da zai su da shi ne da ya fara ko da shi wanda ya kada mai shi da kimar da rana ma malam da shi ne shugaban da sunna a wanda shi da karatu da malam da fara ba kada da shigawa ma shi ne shugaban da ilimi na shi da ya shi da bayyana da ayyuka dole da ta kodi ko ta kanta da malam da musamman da kada da shiga wani shi Allah ya sanar na ba da Allah ya wala da kowa na Allah ya sanar ni ma ba da Allah ya إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci namu mai tarin albarka. Babban masallacin Juma'a da yake nan tudun Murtala, masallacin da aka sa wa sunan ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Wannan masallaci mai daɗaɗɗen tarihi, wanda Allah ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, wanda yau 19 ga watan Dhulqa'da. Hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 5 miladiya 2025. Wannan haduwa tamu haduwa ce wadda Allah subhanahu wataala ya maimaita ta, ina tuna kaman shekara 4 ko 5 ko abin da ya kama da haka, irin wannan munasaba ta training ga 'ya'yanmu da ma jikokinmu 'yan agajin wannan ƙungiyar mai tarin albarka Jibois. An gayyace ni wanda na yi bayani akan abin da ya shafi muhimmancin ilimi a wannan lokaci. To wannan munasaba abinda ɗana ƙanina Halifa ya nemi na yi magana a kai shine illar shan miyagun ƙwayoyi da kuma irin mummunan tasirin da suke haifarwa. Da ya so a goya wannan lacca da magana akan neman ilimi, to sai naga cewa ita wannan gaba ta biyu ta sha maimaituwa, hasali ma ita ce na gabatar a haɗuwar da na ambata ta wa'incin shekaru. To shi yasa na zaɓi cewa tattaunawanmu ta takaita akan unwanin da na faɗa, illan shan miyagun ƙwayoyi da kuma mummunan sakamakon da suke haifarwa. Wannan tattaunawa ce wadda idan aka sake mata linzami za ta yi faɗi. To amma na yi ƙoƙari na ga cewa na takaita ta, wala'alla mintunan da ba za su wuce 30 zuwa 40 ba, na ga cewa na ƙarƙare abin da zan faɗa, wala'alla taliki zai biyo baya daga sauran 'yan uwa. Wannan matashiya na tsara ta a bisa gaɓoɓi guda 4. Gaba ta farko, illolin shan miyagun ƙwayoyi ta fuskan zamantakewa mataki na ƙasa, da kuma illolin da shan miyagun ƙwayoyi yake haifarwa a mataki na family na gida, da kuma illolin da hakan take haifarwa a karan kan shi mai shan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Gaba ta uku kenan. Gaba ta hudu sai ba da shawarwari yadda za a kaucewa wannan mugunyar al'ada ta shan miyagun ƙwayoyi.
To kafin na shiga wayannan gaɓoɓi guda hudu akwai shimfiɗar da ya kamata na fara yi. ‘Yan uwa musulmi mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicci bayinsa kuma shi ya fi sanin bayin sama da yadda suka san kansu da kansu. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kasancewa Allah ya fi sanin bayinsa sama da yadda suka san kansu, sai ya tsara mana dokoki da ƙa'idodi wanda idan muka bi su za mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, tsabtatacciyar rayuwa, ingantacciyar rayuwa. Sannan kuma ya umarce mu da aikata abubuwa wanda idan mun aikata za mu samu alfanu a wannan rayuwa tamu. Don mutumin da yake bibiyar maganganun malamai zai ji cewa suna ambata abdaruratul khams ko abdaruratul khamsa ko abdaruriyat al-khams, wa'yansu larurori, wa'yansu muhimman abubuwa guda biyar wanda su ne jigon rayuwar ɗan adam. Duk wani shugaba da zai shugabanci, to wayannan abubuwan guda biyar su ne ya wajaba ya kula da su, ya ba su kariya, ya tsare su, ya kuma kula da su. Wayannan lalurori guda biyar malamai sun jera su gwargwadon girman muhimmancinsu. Na farko aka ce addini, sannan aka ce annafs, sannan aka ce al'aqal, sannan aka ce almal, sannan aka ce al'ir ko annasab. Abu na farko da ake baiwa muhimmanci shine addini. Mu a matsayinmu na musulmi babu abin da ya kai muhimmancin addini a wajenmu, don Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Duk abin da zai ci karo da addinin mu to dole ne ya faɗi wanwar a gaban mu. Duk abin da zai kawo mu addinin mu cikas to dole mu ɗauki mataki na kai shi ƙasa domin addinin mu ya kai gaci. To daga nan kuma sai rayuwa. Idan muka ce rayuwa, ran ɗan adam da kuma kare jininsa da dukkan gabansa daga salwanta, domin abin da zai biyo baya idan babu rayuwa shi ma ba zai iya ainihin ginuwa ba. Gaba ta uku shine al'aqal, shine hankali, wanda kun ga idan za a yi magana akan illar miyagun ƙwayoyi to dole a san ma menene hankali, domin hankalin nan zaka ci shine ɗan adam gabaki ɗaya. Idan aka rushe hankali an rushe ɗan adam. Za ka samu malamai suna saɓani shin daga cikin halittun Allah banda ‘yan adam akwai halittun da Allah ya ni'imta da hankali ko ko ɗan adam ne kadan Allah ya yi ma wannan khasiyya ɗin. Da dama daga cikin malamai suna cewa idan mun kalli halittun Allah za ka kasa su kashi uku. Jinsi na ‘yan adam da aljanu su ne al-thaqalan, domin su aka ɗora wa ibada, aka ɗora musu bautata ma Allah. Wannan za ka ba su kashi mai cin gashin kansa. Sannan kuma jinsi na mala'iku shi ne jinsi na biyu, sai kuma jinsin dukkan sauran dabbobi da halittu gabaki daya. Sai wasu malamai suka ce su mala'iku Allah subhanahu wataala bai jarrabe su da sha'awa ba, sai ya ba su tsantsan hankali. Idan muka ce kalmar sha'awa ka ba ta ainihin ma'ana mai faɗi, sha'awar a ci abinci, sha'awar a sha abin sha, sha'awar hutu,
sha'awa ta dukkan wani abu na kwalliya a rayuwa. To mala'iku Allah bai saka musu wannan ba, Allah sai ya ba su tsantsan hankali. Shi yasa malamai da dama suke cewa mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa duk wani abin da halittun Allah suke yi, saboda Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Suna tsarkake Allah dare da rana ba sa yankewa. Ashe kenan da za su yi bacci ko su ci abinci ko su sha abin sha ko bukata irin ta dan adam sun yanke kenan. To sauran dabbobi su kuma banda jinsin dan adam da aljan, Allah su kuma sai ya jarrabe su da tsantsan sha'awa kadai, amma bai ba su hankali ba. Wannan shine abinda da dama daga cikin malamai suke faɗa, dabbobi ba su da hankali sai dai sha'awa. To amma wannan gabar wasu malamai sun yi gyara a kai, suka ce su ma dabbobi Allah ya ba su hankali gwargwadon buƙatar rayuwarsu. Ya ba su hankali gwargwadon buƙatar rayuwarsu. Wannan take sawa za ka ga rayuwa irin ta yanzu da ƙwarewa ana yi ma wa'insu dabbobi training. Kaga an yi wa kare training, za a aike shi ya je ya siyo wani abu ko ya je ya kai wani sako wani waje. Kaga wannan alama ce ta cewa yana da hankali gwargwadon wanda Allah ya bashi. Kuma dabba idan ta ga cewa dan adam zai cutar da ita, to za ta gudu domin kada ya cutar da ita. Wannan alama ce ta Allah ba ta dan hankali gwargwadon bukatarta. To mu ‘yan adam, Allah sai ya jarrabe mu da abubuwan biyu, ya jarrabe mu da sha'awa kuma sai ba mu hankali. Sha'awan nan za ta iya jan ɗan adam ya yi duk wani abu na ba daidai ba, to amma sai hankali ya zamo shi kuma shi ne linzami. Ranka yana son aikata wani abu na ba daidai ba, to sai hankalinka sai ya zamo linzami a wajenka. To abinda nake so na faɗa a wannan gabar, shi hankali shi ne ainihin ma ɗan adam gabaki ɗaya. To malamai sun kasa hankali gida biyu, akwai aqlu irshadin, akwai aqlu taklif. Akwai hankali na samun shiriwa ta rayuwa, ita ma aka kasa wannan aqlu rushdin gida biyu, akwai ar-rushdu dini, akwai kuma ad-dunyawi. Me ake nufi da aqlu rushdi? Allah ya baiwa mutum hankali wanda zai fahimci addini na ƙwarai ya kuma tafi a kai. Allah yake ce wa sahabbai, wa'alamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan, sai Allah ce ulaika humur rashidun. To kun ga wannan shine ar-rushdu dini. Ina fatan ana fahimtar wannan. Kenan duk mutumin da ya fahimci addini a yadda yake kuma ya tafi a kai, to wannan shine Allah ya maka kyautan al-aqalu wanda yake aqalu rushdin. To shi kuma ar-rushdu dunyawi, shiriwa da ta shafi duniya, shine Allah ya ba mutum aqlu tamyizin, a bashi hankali wanda zai iya gane tasarrufin abubuwa, wanda zai mora ko wanda zai cutar da shi. Allah yake ta waqtul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Kaga anan Allah yake cewa ku jarraba marayu wanda kuke kula da su. An mutu an bar wa mutum ‘ya'ya marayu, ko su zamo ƙannansa ne, ko ‘ya'yan ɗan uwansa, ko ‘ya'yan wani daga cikin dai na kusa da shi, suna ƙananan yara, an bar musu dukiya. A nan ba za ka sallama musu wannan dukiya ba, za ka ci gaba da riritawa, kana musu tarbiyya. Idan ya zamo sun kai mu mai zai ƙila shekara 13 zuwa 15, to za ka ɗan soma ba su kuɗi suna juyawa, har ka fahimci cewa hankalinsu ya nuna, za su iya sarrafa dukiya ya zamo ba su yadda sun saka ta a cikin cutarwa ba.
to idan suka kai wannan matsayi Allah ce sai ku ba su dukiyarsu. Kun ga anan sun samu aqallu rushdin. To sai aqallu taklifin, hankali wanda kuma da shi Allah yake dora wa dan adam nauyi ya zamo mukallafi, kenan ya zamo mai hankali ba mahaukaci ba. Kun ga shi mahaukaci ba shi da aqallu taklifin, amma za ka iya samun ga wani mutum arne, ba Yahude, ba Nasare, ba Maguje, yana da hankali na kasuwanci, hankali na sana'o'i, to kun ga yana da me aqallu rushdin, kuma rushdud dunyawi, domin hankalinsa ba na fahimtar addini bane, kun ba mahaukaci bane wanda yake yawo a tsirara. To abin da nake so mu fahimta, shi aqallu taklifin da aqallu rushdin gabaki ɗayan waɗannan shan miyagun ƙwayoyi yana rushe su gabaki ɗaya. Ba za a samu aqallu taklifin ba, ballantana a samu aqallu rushdin. To Allah subhanahu wata'ala domin ya ɗora mu akan saiti, sai ya saka manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanan irin waɗannan abubuwa da za su amfane mu, domin shi addinin musulunci wayayyen addini ne, ba wai sai an fada matsala zai lalibi mafita ba, a'a zai ja layuka ce kada a tsallaka su domin kada a fada matsala. Wannan hankalin da Allah ya mana kyautarsa, wanda da shi ne za mu zamo waɗanda shari'a take kallon ku yi kaza ko ku bar kaza, tsadarsa ta wuce duk yanda muke zato, tsadar hankali ta wuce duk yanda ɗan adam yake zato, domin idan aka rasa shi sake dawo da shi yana da wahala. To shi yasa zamu ga addinin musulunci ya ja layi akan abubuwa wanda idan ɗan adam ya aikata zai iya rasa hankali, to sai aka bashi rigakafi domin kada ya aikata wannan. Allah subhanahu wataala a cikin alkur'ani ya haramta mana shan giya, domin giya tana daga cikin abin da yake rasawa ɗan adam hankali. Kun sha ji malamai sun yi bayani haramta giya sai da aka biyo mataki 4 zuwa 5, sannan Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya jera waɗannan abubuwa, innamal khamru, tabbas giya, wal maisir da kuma tata, wal ansab da kuma gumaka, wal azlam da kibau na duba. Allah sai ya ce rijsun min amali shaytan, datti ne daga cikin aikin shaytan, fajtanibuhu, ku yi nesa da shi, la'allakum tuflihun, domin ku san babbar rabo. To Allah da yace innamal khamr wal maisir, menene al khamr? Sai manzo alaihi salatu wassalam ya sanar da mu me ake nufi da giya. Manzo alaihi salatu wassalam a cikin hadisansa ya faɗa mana giya ita ce abin da yake kawar da hankali. A wani asar, al khamru ma khamara al aqal, abinda ake nufi da giya shine duk abinda zai rufe hankalin mutum, ya fitar da shi daga tsarin dan adam ya zama dabba. Dabba za ta zo ta yi fitsari, ta yi kashi gaban kowa, dabbobi maza da mata su yi barbara gaban kowa, ba sa jin komai. To dan adam idan ya sha abin da ya kawo masa da hankali, zai iya duk wannan abubuwan gaban mutane, zai iya fitar da al'aurarsa, ya yi fitsari, ya yi ba haya, ya yi dukkan wani abu wanda bai kamata ƙaramin yaro mai zai yi ba, a matsayinsa na mai shekaru zai yi wannan saboda bai samu hankali ba, ko kuma a ce ya rasa hankali. Sannan manzo alaihi salatu wassalam sai ya ambata mana cewa idan an ce giya ko abin da yake kawar da hankali, ba fa sai wani abu wanda yake mai yawan gaske ba. Akwai hadisi Imam Ahmad wanda ashabu sunan sun rawaito shi, hadisi ne ingantacce.
manzo alaihi salatu wassalam sai ya ce ma askara kafiruhu faƙaliluhu haramun. Ma askara kafiruhu, duk abinda da yawansa ya bugar da hankali, faƙaliluhu haram, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kenan duk abinda idan ɗan adam ya sha zai saka shi maye ya rasa hankalinsa, to ba wai sai ya sha da yawa ba, ko da ɗan kaɗan ne haramun ne ya amfani da shi. A wani hadithi yana cewa ma askara al-faraqu minhu faqaliluhu haram. Abinda sai an sha masaki guda za a iya yin maye, ban sani ba ko an san masaki? Masaki wato ainihin sai mu ce babban ƙwariya, na san dai 'yan wannan matasan ba sun masaki ba. Masaki wato shine babban mazubi, ƙwariya ce mai faɗi, za ta iya ɗaukan wajen kwano 15 na ruwa ko ma 20. To sai manzo alaihi salam ya ce abinda sai in an sha masaki guda za a yi maye, in dai za a yi mayen to ɗan ƙanƙanin sama haramun ne. Kun ga wannan datsa hanya ce ta cewa mutum kada ya kuskure ya ta'amuli da abin da yake sa maye komai kankantarsa ya ce to ai wannan kaɗan ne, domin za mu zo insha Allah cikin shawarwari galibi masu amfani da miyagun ƙwayoyi da kaɗan suke farawa har ya zamo sun kai gejin da kuma sun riga sun rasa hankali wal iyazu billah. To bayin Allah, shan miyagun ƙwayoyi yana da munanan sakamako kamar yadda na ambata a mataki na ƙasa da mataki na family da kuma mataki na ɗaiɗaikun mutane. Duk abin da zan yi sai dai na yi shi a takaice, misalai ne kaɗai zan ambata, amma abin da ya kamata a faɗa ba lallai na faɗi kashi 1 daga cikin 10 ba. Za mu fara da mataki na farko, mataki na ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, idan muka rantse ko in na rantse ba zan yi kafara ba, daga cikin musibin da aka jarrabi duniya da shi ko mafi girman musiba ta duniyan ma'aizu shi ne miyagun ƙwayoyi. In za ka rantse so 100 wallahi a fahimta ta babu kafara a kanka, domin miyagun ƙwayoyin nan su ne ummul aba'isan duk wani sharrin da yake kasancewa a ban ƙasa a halin yanzu. Gaba ta farko da zan ambata, kayan maye su ne tushe na yaɗuwar manya-manyan laifuka tsakanin al'umma. Duk wani babban laifi, duk wani babbar matsala da take gudana a duniyan mu ta yau, to ka rantse baka da kafara, kayan maye su ne ummul aba'isansu. Zan ambata abubuwa kaɗan daga wannan ɓangaren. Ɗauki mas'ala ta fyaɗe, mas'ala ta sata, ƙwace, fashi da makami, garkuwa da 'yan adam, ka rantse so 100 baka da kafara, miyagun ƙwayoyi su ne tushen wannan abubuwan. Ƙila wa'yansunku sun taɓa jin hira da aka yi da wasu daga cikin wanda suka tuba daga aikin garkuwa da mutane, ko kuma wa'yansu wanda Allah ya kubutar da su daga hannun wa'yancan ɓata gari, za su baka labari cewa miyagun ƙwayoyi su ne suke shajja'a su a bisa aikata wa'yannan miyagun abubuwa. Yanzu idan ka kalli rayuwa ta duk wani jinsi da Allah ya yi, ka kalli jinsin dabbobi, za ka ga yadda Allah ya ɗabi'antar da su suna tausaya ma jinsinsu. Yanzu idan ka kalli dabbobin jeji, jinsin kuraye, jinsin damisoshi, zakuna, kyarkeci, duk wannan jinsin za ka ga cewa
hannu ɗaya ne akan wani jinsi wanda ba su ba. Zaka ga zakuna sun haɗa ƙarfi domin su ɗauki mataki akan jinsin damisoshi, kaga kuraye sun haɗu akan su ɗauki mataki akan zaki, kaga kerkeci sun yi ganganko akan su kassara wani jinsi na kuraye. Ma'ana zaka ga kowane jinsi yana son ɗan uwansa, idan ya ga ana cutar da shi zai yi ƙoƙarin ga ya kubuto da shi daga hannun masu cutar da shi. Wannan ɗabi'a ce Allah ya ma duk wani jinsi a rayuwa. To amma miyagun ƙwayoyi sai suka juye ƙwaƙwalen 'yan adam, suka zama su kuma babu wanda suke so su cutar sai jinsi irin nasu shine ɗan adam. Na tabbatar kila a satin nan wanda suke bibiyan wasu daga cikin 'yan jaridunmu sun koka akan wa'insu bayin Allah da 'yan garkuwa suka yi garkuwa da su. A cikin bayin Allah nan akwai manyan mutane masu shekaru, akwai ƙananan yara. Abin tausayi akwai yaro ɗan shekara 2, amma 'yan ta'addan nan suke saka dutse a wuta sai yayi zafi su ce ya ɗora ƙafarsa. Yaro ɗan shekara 2 wanda bai fara yi wa mahaliccinsa laifi ba, babu alƙalami a kansa. Wato wani abin da zai baka sha'awa, ka kalli yanzu hatta zakuna, ku duba rashin tausayin zaki ko damusa. Amma wallahi idan zaki ya ci karo da ɗan labubin ɗan dabba sai kaga yana wasa da shi. Ba za ka ga zaki ya je ya kai wata cakuma akan ɗan gada ɗan ƙarami ko ɗan barewa ba, sai ga yana wasa da shi, sai kaga yana ɗan lallashinsa saboda ya san yaro ne. Amma a ce ɗan adam wanda Allah ya bashi hankali, ba mahaukaci ba, yaro ɗan adam ɗan shekara 2 ya dinga azabtar da shi da ɗora ƙafarsa akan gasasshen dutse har ya zama yaron nan ya mutu. Haka suka yi ma yaran, suka yi wa manyan, yaran suka mutu, manyan bayan sun gama azabtar da su kuma suka kashe su. Dan Allah, wannan wani irin ƙasawa ce, wani irin dabbanci ne wanda ake azabtar. Wannan baka zo kaga wani abu ka ce baka yaki baka ba, karkari ka ce ka kama shi ba a kawo ma kuɗi ba. Kuɗin nan koda yana da su ai sai an kawo. Da yawa zaka ga cewa an kama suna makiya, duk abin da suka mallaka a sayar a kawo. Haka kenan ashe inda akwai insaniya, wayannan ba su da laifi. Inda sun ce kada a kawo wani abu, sai a ce to shikenan sun yi laifin da za a azabtar da su. To ina tabbatar mana wallahi wayannan yan garkuwa da mutane, yan bashi da makami, babu abin da suke sha zuciyarsu ta bushe sai miyagun kwayoyi. Wani bawan Allah da ya tsira daga gare su yana faɗin cewa yayi wajen wata ɗaya ruwan da ake bashi a wuni bai wuce rabin kwalban lemo ba. Rabin kwalban lemo sai dai kusan wata ɗaya a hannunsu. Yace wallahi ba su da aiki sai shan miyagun ƙwayoyi, shan shalisho, shan wiwi, duk wata ƙwaya, sai jin kaɗe-kaɗe da raye-raye, kawai shikenan sai fasikanci da matan banza. Wannan kawai shine aikin su. To ummul aba'isan, koko daga cikin ummul aba'isan miyagun ƙwayoyi ta fuskar zamantakewa, akwai samar da miyagun laifuka tsakanin al'umma. Matasan nan da muke fama da su masu kwacen waya, wallahi idan ba su sha wannan kwayar ba za su iya ba. Domin daga cikin illan wannan shaye-shayen da shaƙe-shaƙen da kurɓe-kurɓen, duk wanda ya zai ga bai tsoron kowa, bai shayin kowa, kuma bai jin wani abu zai faru. Kansa tsaye zai yi abin da ya ga dama. Yanzu ku duba wani abin tausayi, na san wasu ku ba za su manta ba, wani daga cikin matasa da ya sha ƙwayar ta kai masa karo, mahaifinsa ya je daba wuka ya kashe shi. Ya ce wai ya yi masa wannan ne saboda yana tausayinsa, yana so ya je lahira Allah ya bashi aljanna. Kuma ba nadama, yana ganin abin da ya aiki ne na ayaba masa saboda ƙwaya ta kai masa karo. Ka gaya min idan yana cikin hayyacinsa ina haka za ta faru. Sannan fyaɗe, duk wani mai fyaɗe inda za ka tambaye shi wallahi ba zai iya ba sai ya kurɓa wani abu ko ya sha wani abu ko sai ya shaka wani abu. Ma'ana sai hankalinsa ya tafi, an bugar da hankalinsa, baya kunya kowa, bai jin tsoron kowa, bai shayin komai, sannan yayi wannan. Wannan
ta fuskar zamantakewa kenan. Abu na biyu daga cikin illan miyagun ƙwayoyi akwai samun ƙaruwan haɗarurrukan abubuwan hawa. Daga cikin illar da muke ciki a yanzu, wallahi akwai direbobin motoci da dama wanda suke ɗaukar fasinjoji daga gari zuwa gari, ba za su yi wannan tuki ko su kama steering mota ba sai sun kurɓa wani abu ko sun shaka wani abu. Kai da ganin irin gudun da suke, ka san wannan baya cikin hayyacinsa na ɗan adam. Gudu na rashin hankali, overtaking ta inda duk ya ga dama, ya overtaking ta kowane hali, wani sai ya haɗa mota uku lokacin ɗaya overtaking ɗinsu. Wani direban ɗan uwansa ya taso sama da minti 30 amma yana ganin sai ya je ya cin masa ya wuce shi, abinda zai sabbaba hatsarurruka, ko dai a rasa rayuka ko a rasa wa'ansu gabbai. Meye natijar wannan ko sakamakonsa? Shan miyagun ƙwayoyi. Wallahi ba na ji akwai mutumin da a matsayinsa na mai hankali haka kawai yana tuka abun hawa a cikin natsuwa ya zo ce zai yanka mota 3, 4, 5. Ba zai wannan ba. Ai ya san rai guda ɗaya ne, idan ya rasa shi ba a sayo shi a kasuwa. To amma wani zaka ga mota ta sama tsohuwar mota ce, ba tayoyin kirki, ba burkin kirki, amma idan kaga gudun da yake da wannan motar, ainihin zaka tausaya masa, ka tausaya ma wanda suke cikin motar. Gaba ta uku daga cikin illolin shan miyagun ƙwayoyi ta fuskan mataki na ƙasa, akwai lalata tattalin arzikin ƙasa. Wani mamaki kamar ta yaya? Na'am, daga cikin abin da ɗan uwa Hanifa ya gabatar, ya ce daga cikin bayan Allah da aka gayyato suka yi faɗakarwa, akwai wasu daga hukuman NDLA. To yanzu ka tambayi ma'aikacin wannan hukumar irin artabun da suke sha da masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Yanzu dai inda za a tambaye kan ma'aikatan NDLA a ƙasar nan tamu ta Najeriya mutum 1000 nawa ne, ba za ka yi lissafawa lokaci ɗaya ba. To wannan hukuma saboda me aka samar da ita? Saboda yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Kaga dai hukuman NDLA ba irin hukumar custom bace. Hukumar custom daga cikin ayyukanta akwai sama ma ƙasa kuɗin shiga saboda shigo da oda da ake daga ƙasashe. Amma ita hukumar NDLA kacokan gwamnati ce take mata hidimomi. To yanzu dan Allah, da za ka je ka yi tambaya a baka alƙaluma, hukumar NDLA ofisoshinta da suke cikin ƙasar nan tamu, biliyan nawa aka kashe wajen gina wannan ofisoshin? Motocin da suke hawa na miliyan nawa ne? Albashinsu da ake ba su duk wata na miliyan nawa ne? Sai ka lissafa biliyoyin kuɗi da ake kashe ma wannan hukumar. To menene dalilin samar da ita? Yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Dan Allah ka gaya mun, inda babu masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, ba dole sai an samar da wannan hukumar ba. Kuɗaɗen da za a kashe mata za su iya cike wani gibi na abin da ya shafi harkar tsaro ko ilimi ko lafiya ko abin da ya kama da haka. Amma babu zaɓi, sai an narke wannan kuɗin a wajen wannan hukumar domin yaƙi da wannan miyagun ƙwayoyin. Ashe kaga kenan daga cikin illolin da shan miyagun ƙwayoyi suke mana akwai kassara tattalin arzikin ƙasa. Sannan a gefe ɗaya, asibitoci da ake samarwa, asibitin tababbu da likitoci da magungunan da ake samarwa su ma na biliyan nawa ne a mataki na ƙasa. Kuma ka tambayi wanda suke aiki a asibitoci na tababbu, za su faɗa maka cewa kaso mafi tsoka tababbun nan sababin shan miyagun ƙwayoyi ne. Kaga killace su da ake, da yi masu magunguna,
da ciyar da su da shayar da su duk a bajan na ƙasanmu ake yi, ko kuma na duk wata ƙasa da take fama da irin waɗannan. Inda babu wannan, to waɗannan kuɗin za a karkatar da su a yi amfani da su ainihin a wani bangare. Kaga ashe kin daga cikin illan miyagun ƙwayoyi akwai kassara tattalin arzikin ƙasa ta wannan fanni da na faɗa. Kai ba ma gwamnati kaɗai ba, zaga akwai waɗansu ɓangarori, kamfanoni da ma suke ba da gudunmuwa a wajen magance wato ainihin ta'amuli da miyagun ƙwayoyi da kuma ba da magani ga wanda ya zamo sun kamu da wannan. Su kansu wannan kuɗaɗen nasu, inda babu wannan mummunan al'adan, za a yi amfani da wannan kuɗin ta wani ɓangare inda zai zamo ainihin an amfana. Sannan gaba ta hudu a wannan dai ɓangare, akwai rushewar ɗabi'u da lalacewar ɗabi'u. Duk wanda ya san rayuwa ta shekaru na baya, lokacin da babu wannan miyagun ƙwayoyin, to ba a samu lalacewar ɗabi'u da fitsara da rashin kunya irin wanda ake fuskanta a halin yanzu ba. Don babu yadda za a ce wai ɗan ƙwaya mai shan kayan maye izan mutum mai mutunci, mutum mai kyakkyawar ɗabi'a, mutum mai duk wani abu na yakana da ake nema a rayuwa. Ba za ka taɓa samun shi a wannan layin ba. Duk wani layi na mutunci, duk wani layi na sanin ya kamata, duk wani layi na dattako, ba za ka samu ɗan ƙwaya mai shan miyagun ƙwayoyi a wannan layin, ba za ka taɓa samu ba. To kuma duk lokacin da aka ce ɗabi'ar al'umma ta gama lalacewa, to wannan mutane sun gama rushewa gabaki ɗaya. Sannan daga cikin illolin shan kayan maye a mataki na ƙasa, akwai yaɗuwar cututtuka masu yawan gaske. Ka tambayi likitoci, musamman na ɓangaren sakatiri, za su faɗa maka cewa akwai cututtuka wanda shan kayan maye yake haifarwa. Wannan cututtukan kuma suna harbuwa zuwa ga wanda lafiyar su kalau, muddin dai mai wannan ɗabi'a zai iya zama da su, ko ya kwana wuri ɗaya da su, ko ya ci abinci tare da su, ko abin da ya kama da haka. To kenan ashe kaga ba shi kadai ya cutu ba, ya ma cutar da sauran al'umma na gari da wasu cututtuka wanda shan miyagun ƙwayoyi shine ya zama ainihin ya sabbaba su. Sannan daga cikin illan shan miyagun ƙwayoyi, masu bincike suna cewa duk ƙasar da aka jarraba da shan miyagun ƙwayoyi, matasa suka zamo kan gaba a wajen shan miyagun ƙwayoyi, to wannan ƙasar sai ta rasa mufakkirun, ƙwararru, ko ba daɗe ko ba jima. Ma'ana duk wata ƙasa da ka sani akwai abin da ake kira alkawadir. Alkawadir su ne waɗansu nagartattun mutane, almufakkirun, masu kyakkyawan tunanin ciyar da ƙasa a gaba, wanda suke ƙwararru na kowane ɓangare akwai alkawadir. Ɓangaren likitoci, injiniyoyi, malaman geography, malaman history, malaman kowane ɓangare akwai alkawadir, wanda suke girkakku, kafaffu, wanda sun kai matuƙa a wajen wannan ɓangaren. To duk lokacin da ƙasa ta zamo tana fama da wanda suke shan miyagun ƙwayoyi, sai ta rasa irin waɗannan mutanen, domin shan mummunan abin da yake kawo maye yana lalata ƙwaƙwalwa ta yadda mai wannan bai da wani tunani mai kyau. Wannan kaɗan ne daga cikin illolin miyagun ƙwayoyi a mataki na ƙasa, amma in ba haka ba wallahi suna da faɗi, kuma na tabbatar da cewa ku shaida ne akan haka. Kowa za a tasa a cikin kila ba zai rasa abin da zai tofa ba akan illolin da wannan abin yake haifarwa. Ɓangare na biyu daga cikin illolin shan miyagun ƙwayoyi ta fuskan abin da ya shafi family, akwai abin da larabawa suke kira at-tafakkukul usari, sakwarkwacewan family na gida. Duk wani gida, duk wani family, aƙalla ana so a samu waɗansu mutane tsayayyu, nagartattu, dattawa, wanda za su zama garkuwa na rayuwar wannan family. Duk abin da zai taso, to su za su yi uwa su yi makarbiya
in an samu sabani tsakanin wancan gida da wancan gida a wannan family su za su kai su kawo sai sun saita wannan zamantakewa. Idan wata fitina ta taso su ne za su kashe wannan wutar, idan wasu sun fada matsala su ne za su yi uwa su yi makarbiya sai sun fitar da su daga wannan matsalar. To duk lokacin da aka ce manya-manyan mutane a cikin family kwakwalensu sakwarkwatattu ne, to su da kansu ba sa da wani zurfin tunanin da za su gyara kansu, ballantana su gyara ainihin wa'insu wanda suke tare da su. Yanzu za ka samu daga cikin irin wannan matsalar akwai gida da za ka samu gida ne bi akmalihi wanda yana ɗauke da al'umma masu yawa, sai dai kash sai a samu wannan mai gidan yana ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Domin wannan musibar bayan Allah ta kai yadda ba kwa zato. Wallahi akwai abin da wata baiwa Allah ta faɗa, ba sai na faɗi sunanta ba kun santa. Ta ce ita tana ba da shawara, ya kamata duk wani mutum da zai nemi wani matsayi na siyasa a ƙasar nan, amma je a jarraba ƙwaƙwalwarsa ƙallau take ko ba ƙallau take ba. Saboda akwai wanda za ka gan shi a cikin manyan riguna amma kuma taɓaɓɓe ne. To akwai gidajen da an jarrabe su da manyan gidajen 'yan ƙwaya ne, sai kaga kowa a cikin gidan sai dai tasa tafi sheshi, ba wanda za a zo a kawo wa kuka ya share hawaye ya warware matsala, domin za ka samu shi ma wani shiri ne kuma faƙi da shai ila yu'tihi. To daga cikin matsalolin shan miyagun ƙwayoyi sukan lalata masu gida, ya zama shi kansa mai gidan bai cikin saiti, ballatana iya saita wanda suke ainihin ƙarƙashinsa. Sannan yadda shan miyagun ƙwayoyi yake lalata tattalin arziki na ƙasa, to kuma shan miyagun ƙwayoyi yana lalata tattalin arziki na gida. Domin na farko ƙwayoyin nan da kuɗi ake sayan su, wasu ma sai ka ji kuɗi tsababa. To duk magidancin da aka jarrabe shi da shan miyagun ƙwayoyi, na farko za ka samu idan samun sa kaɗan ne, to kuɗin ba za su biya masa buƙatar shan wannan miyagun ƙwayoyin ba, domin ya yi ta kansa ya yi ta miyagun abokai. Wato wai wani abin dariya, akwai wata kara da take tsakanin 'yan ƙwaya. Idan saura ba su da kuɗin sha, to wani shi zai siyo ya ba su, ma'ana ya ba su gudunmuwa ya zo a jihunsa. To akwai wanda samunsa ba zai iya biya masa buƙatar shan wannan miyagun ƙwayoyin ba, sai ka samu ƙarshe zai kai ga matsayin da matarsa ya rance kuɗinta ya sha ƙwaya. Idan ba ta da kuɗi, ya kai ga ɗaukan kwanukanta, wasu abubuwan kayan kwalliyarta, takalmanta, wani sai ka samu matarsa daga ita sai gado sai katifa, mai gidan dushi ya sayar da wannan domin ya sha miyagun ƙwayoyi. Shi bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. To kenan ashe daga cikin illolin shan miyagun ƙwayoyi akwai ma karya tattalin arziki. Wallahi da wahala ka samu mai shan miyagun ƙwayoyi yana da wasu ajiyayyun kuɗi ko wata kadara ajiyayya, domin duk lokacin da ya laluba ya rasa, duk abin da ya mallaka zai je bugar da shi. Yanzu ga wani mai shan muguwar ƙwaya ba shi da kuɗi, ya rasa rance, wayar sakila waya ce da ya saya wajen 100,000, zai iya zuwa ya bugar da ita 20,000 ko 30,000 domin ya je ya samu wannan ƙwayar da ya saba sha. Wal iyazu billah. Kaga kenan daga cikin illolin akwai karya tattalin arziki a matsayi ainihin na gida. Sannan akwai abin da ake kira annabdhul ijtima'i, wato watsi da al'umma ta fuskar zamantakewa. Ni na san kai a matsayinka na mai mutunci, da za ka zo ka ga wata yarinya kana son ka aure ta, kana ganinta a cikin hijabi da niqabi da dukkan kamala, kana cewa ai yarinyan nan tana burge ka, inda za ka samu a baka ita da ka aure ta. Kawai sai ka ga wani dattijo yana tafiya yana tambele yana layi, yana faduwa yana tashi, aka ce ai ƙwaya sha. Waye wancan? Aka ce ai uban yarinyan nan ce wanda kaga kana so.
ba na ji za ka ci gaba da wannan kwaɗayin ka aure ta, domin ba za ka so a ce surikinka ɗan ƙwaya, surikinka mai shan miyagun ƙwayoyi, to balata na Allah ya kiyaye a ce yayun yarinyar ɗaya biyu uku duk ƴan ƙwaya. Wallahi in ma ka aure ta ka auro wa kanka, domin wata ran kana zaune zaka ga yayanta ya sha ƙwaya kawai ya faɗo muku, ya zo gun ƙanwarsa kawai zai faɗo ɗaki ya ce ta bashi kuɗi ko ta bashi abinci, kaga kai ma ba za ka samu kwanciyar hankali ba, saboda ainihin ka auri kanwar ɗan ƙwaya ko ƴan ƙwaya za su zo su yi maka ƙwaya a gida, Allah kiyaye. Sannan daga cikin illar shan miyagun ƙwayoyi ta fuskan cutuwa a family, akwai ma rashin samun ci gaban karatun wa'insu yara. Kamar yadda na faɗa cewa shan ƙwaya yana rushe tattalin arziki na gida, to za ka samu akwai wanda yadda yake kashe kuɗi a wajen shan miyagun ƙwayoyi, kuɗin makarantar 'ya'yansa ma ba zai iya biya ba. Tam ɗaya ya wuce, tam na biyu ya wuce ba a biya kuɗin makaranta ba, a koro 'ya'yansa. Me yasa bai iya biya musu kuɗi ba? Saboda ya sha ƙwaya da wannan kuɗin. To kaga shi ya lalace, nasa 'yansu ma za su bi titi su zama 'yan iska, tunda in ba karatun addini ba karatun sana'a shikenan zai zama titi shine zai tarbiyyar su wal iyaz billah. Sannan akwai abin da ake kira al-unful usari, wato mummunan zamantakewa ta gida sakamakon shi miyagun kwayoyi. Yanzu akwai magidancin da wal iyaz billah matarsa tana gida lafiya kallau, ba laifin tsaye ba na zaune, idan ya sha ƙwaya ta kai masa karo, idan ya zo kawai sai ya gaura mata bari, ko ce ki fita ba na son ganin ki. Laifin mai ta yi masa kawai ba ya son ganin ta saboda ya sha ƙwaya ta kai masa karo. Akwai uban da zai zo ɗansa bai masa laifin komai ba saboda ya sha ƙwaya kawai rufe shi da duka. Laifin mai maka yana min wani gani gani ne. Kaga anan za ka samu mummunar zamantakewa tsakanin miji da mata ko tsakanin ɗa da uba. Wani idan ya sha ƙwaya ta kai masa ya sake ta saki 3 bayan ya mata duka. Me ya ja wannan? Shine illa ta shan miyagun ƙwayoyi, wanda inda bai sha ƙwayar ba haka ba za ta iya kasancewa ba. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da yake faruwa na illar shan miyagun ƙwayoyi ta fuskan abin da ya shafi wato gidaje. To sannan uwa uba shi kansa wanda ya zamo yana shan miyagun ƙwayoyin, idan har ya zama shan muguwar ƙwaya ta wa'insu ta cutar da ƙasa, ta cutar da family, to ina ga kuma shi mai shan miyagun ƙwayoyin. Kaɗan daga cikin illolin da mai shan miyagun ƙwayoyi yake samu, akwai al'amradun nafsiyya, rashin lafiya da yake shafar hankali. Kamar yadda na faɗa, zai yi wahala kaga wanda yake shan miyagun ƙwayoyi yana da cikakken hankali irin na 'yan adam. Daga cikin abin da na karanta na ban tausayi, wani ya sha giya ko ya sha kayan maye ya kai masa karo, sai ya faɗi yana ta wulle-wulle, dafara na fitowa a bakinsa, ko kuma ka ce wato irin kayan mayen, sai kare ya zo yana lasan bakin nasa, sai ke ce masa akaramaka Allahu kama akaramtani, Allah ya mutunta ka irin yadda ka mutunta ni. Ma'ana kare yake lasan bakinsa amma wai kare ya mutunta shi. Wani ya zo ya sha kayan maye ya kai masa karo, da ya ji bawali sai ya ɗauko kofi ya tara, ya cika kofin da fitsari, sai ya zo yana alwala da fitsarin. Bayan ya gama ya ɗauka yana ce Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirina. Kaji minal mutatahhirina, yayi fa alwala da fitsari ko yana son Allah sashi a cikin almutatahhiruna. To daga cikin matsalar shine ɗan adam ya zamo ya samu da wannan
ainihin rashin lafiya ta hankali. Daga cikin wannan rashin lafiya ta hankali akwai damuwa. Duk wani mutum, wato ita illar ƙwayan kala biyu ce, akwai ta lokacin da idan an sha da kuma bayan ta saki mutum. Lokacin da aka sha kamar yadda na faɗa hankali zai tafi, mutum baya tsoron kowa, baya jin kunya kowa, baya jin tsoron duk wani abin da zai iya biyowa baya. To kuma bayan ta saki ɗan adam, to zai zama akwai wata damuwa da ɓacin rai, wani ya ji kamar ya je ya daɓa wa kansa wuka shi da kansa, saboda ɓacin rai da kuma ainihin damuwa. Sannan akwai abin da suke kira al-intihar, kashe kai da kai ma. Akwai mutumin da zai zamo in ya sha ƙwayar, ko dai yana cikinta ya zo ma ainihin ya kashe kansa da kansa, wani bayan ya sha damuwa ta sa ya je ya rataye kansa da kansa. Sannan malamai suka ce ba ma wannan ba, hatta cututtuka, cutar ƙoda, cutar hanta, kansa ta hanta. Wani likita na wato sakatiri yake ta daga cikin illan shan miyagun ƙwayoyi akwai cuta mai saurin kashe ɗan adam, shine kansar hanta da kuma kitse na hanta. Wato akwai wani kitse da yake lullube hanta, idan ya lullube hanta to mutum zai iya mutuwa ma a koyaushe. To shan kayan mai yana sabbaba wannan a cikin sauri, ko dai kansa ta hanta ko kuma kitse wanda zai zo ya lullube ainihin hantar ɗan adam. To sannan daga cikin matsalolin da shan kayan maye yake haifarwa akwai wato tasawurin abubuwa wanda ma ba tabbas ba. Duk wani mutumin da yake shan kayan maye zaka samu yana lissafin abubuwa ba a yadda suke ba. Da kunne na naji wani dan jarida yana hira da shi, ya sha kayan mayen sun kai masa karo, sai ya kake ji a yanzu? Sai ce wallahi ji nake kamar ina sama ta daya. Dan adam ne wai yana jin yana sama ta daya. To daga cikin matsalar wannan, mutum zai dunga shirya waɗansu abubuwa yana jin haka suke, tabbas wannan abun babu wani shakku ko tantama haka suke, ko na alkhairi ko na sharri. To saboda haka kenan yana daga cikin irin wannan samar da wannan mummunan tunanin. Sannan akwai ad-diya'ul wazifi, shine mutum ya zamo ma ya rasa aikin da yake yi. Akwai masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyi wanda sun samu aikin yi da gumin goshi, amma kuma suka rasa wannan aikin, ko dai saboda sun sha muguwar ƙwaya, abu mai sa maye ya zama ba sa zuwa aikin akan kari, ko suna tsallaken ranaku, ko ma su sace waɗansu abubuwa na ma'aikatarsu domin su je su sha ƙwayoyi, wannan ta sa ya zama an kore su daga aiki gabaki daya. Me ya ja masa wannan? Shan ainihin miyagun ƙwayoyi. To wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da za ga cewa yana haifarwa wa mutum ainihin kankin kansa, wato banda abubuwa da za ka samu na haɗuwar cututtuka. Yanzu za ka ga cewa cutar haki da abin nan, ciwon hanta, ciwon ƙoda, hawan jini, ciwon suga, duk wannan abubuwan gwaji ya nuna shan miyagun ƙwayoyi yana haɗa su lokaci ɗaya a jikin ɗan adam. Akwai wanda za ka ga shan muguwar ƙwaya ya busar da shi, ya ƙanjamar da shi, duk abin da zai ce wallahi sai ka gan shi a bushe, a lalace. Kana ganinsa ba sai an ce maka wannan ba mutumin da ka sani ba ne a da. To bayan Allah, abubuwan suna da yawa, amma shawarwari da zan bayar a gurguje, abu na farko mu sani cewa wannan shan miyagun ƙwayoyin ba wai lokaci ɗaya mutum yake zamowa ɗan ƙwaya ba. Bahaushe yana cewa da yayyafi kogi yake cika. Akwai abin da na faɗa a huɗubar Juma'a wani lokaci, nake cewa mu dinga kula da 'ya'yanmu
wanda suke jin wuta a lokacin sanyi. In kun kula daga cikin ɗabi'un yaranmu lokacin sanyi sai ga yara sun haɗa 'yan kirare da 'yan itace suna jin wuta. To akwai illolin da suke faruwa a wannan wurin. Wani yaron ana wannan jin wutar sai kaga ya samu ɗan sullan kara, sai kaga ya huda shi, sai ga ya kunna yana ɗan zuƙawa. Yana ɗan wannan zuƙawan a hankali sai kaga ya koyi shan sigari. Daga jin wuta zai zuƙa ɗan sullan kara, daga nan sai ya koyi shan sigari, daga nan sai ga ya tsallaka zuwa shan wiwi, daga nan kuma sai inda aka samu shi. To mu dinga kula da irin wannan abu ne mai muhimmanci. Abu na biyu, ‘ya'yanmu ɗalibai mu zauna da su mu wayan masu da kai, su kiyayi shawarwarin abokai na cewa ku sha tablet kaza zai wanke muku kwakwalwa, kaji kana fahimtar darasi, kaji bacci ba zai hana ka muzakara ba, kaji kana saurin amsa tambaya. Ana koyan shan kwaya a irin wannan yanayi. Akwai ɗalibai wanda sun zamo 'yan kwaya, masu shan miyagun kwayoyi sakamakon fara shan waɗansu magunguna da za su hana su bacci, wai su ji kazar-kazar, su samu kuzari, kada su dunga gengedi lokacin da suke muzakara, kuma ƙwaƙwalwarsu ya zama ta wanke. To daga nan wasu suke so mu shan irin wannan abubuwa. ‘Ya'ya amana ce Allah ya bamu, musamman ‘ya'yan da suke makarantun kwana. Duk wanda ya zamo ɗanka yana wata makaranta bodin, to ya kamata ka dunga bibiyarsa kana masa bita akan irin wannan abubuwa. Yanzu abin takeici, shan miyagun ƙwayoyin nan ya zama ruwan dare a makarantun bodin. Sakandire abin nan jami'o'i ne, abin nan irin O level ne da sauransu. Wani ma ɗan je ka dawo ne, amma wani mugun aboki ya kitsa masa cewa in dai kana so ka ci jarabawa, duk abin da ka karanta da ka zo jarabawa ka ji ba za ka manta komai ba, to ka sha kaza. Wallahi daga nan yara suke farawa, tun yana shan tablet ɗaya ya koma yana shan 2, ya koma yana shan 3, shikenan sai ga yana afawa. Daga nan ya riga ainihin ya zama dan kwaya. To lallai daga cikin hanyoyin nisanta wannan mu kula da 'ya'yanmu akan wannan bangaren. Abu na farko kenan. Abu na biyu, iyaye su yi ƙoƙari su cusa tsoron Allah da sanin Allah a cikin zukatan ‘ya'yansu. ‘Ya'yanmu so da dama ba ma nuna musu muhimmancin jin tsoron Allah da kuma nisantar illoli kaza. Misali yanzu idan ‘ya'yanmu muka sanar da su cewa addinin musulunci ya haramta shan dukkan kayan maye, kun manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi narko ga dukkan wanda yake shan kayan maye. Mu duba yanzu mu kalli giya, manzo Allah ya tsine mu abubuwa 10 akan giya. Allah anti giya, Allah anti wanda yake tace ta, da wanda yake dakwanta, da wanda aka kaiwa, da mai sayanta, da mai sai abubuwa 10 aka tsine mawa. Mu nuna ma ‘ya'yanmu cewa shan kayan maye haramun ne a addinin musulunci, kuma ga irin illolinsu ma ta fuskar zamantakewa. Wannan idan ya tasiri a cikin zukatansu, da wahala ya zamo an yaudare su, an ɗora su a ainihin akan irin wannan keken beran. Sannan ya zamo akwai seminoni da kuma taro na wayar da kai da ya kamata a dunga shiryawa ga waɗanda suka jarrabtu da irin wannan. Ya bayin Allah mu sani cewa wannan mummunar al'adar ba ma fata wani daga cikinmu ya zama ya tafirantu da ita, to amma Allah ya kiyaye wanda suka tafirantu da wannan ba za mu watsi da su ba, domin duk lokacin da mutane suka lalace aka ce ayi watsi da su, to za su zo su shirya abin da zai cutar al'umma gabaki daya. Yana daga cikin dabara da sanin ya kamata a samu wata kungiya ko wani kwamiti a dunga zakulo irin waɗannan ɗaiɗaikun matasa
da suka lalace ta hanyar shan wannan miyagun ƙwayoyi, a ga cewa ana shirya musu bitoci, ana ilimantar da su, ana wayan musu da kai, ana nuna musu hatsarin irin wannan rayuwar. Kuma idan suka saitu a yi ƙoƙari a ga cewa ana sama musu abin yi. Da yawa za ka samu cewa wasu rashin abin yi yakan kai su ga irin wannan. To amma Hausawa sukan ce wanda aka mara yi hankali yakan fi wani wanda aka haifa da hankali. Da damansu wanda suka samu kansu a wannan mummunan yanayi, kuma Allah ya ceto su, aka yi musu bita da sabina, aka wayar musu da kai, so gano illolin, to sun fi kowa kyamar irin wannan mummunar al'ada, kuma sukan wayar da kan waɗansu ƴan uwansu wanda suka tsinci kansu a wannan, sai ga cewa sun dawo da su ainihin akan layi. So da dama idan mutane suka samu kansu a cikin mummunan yanayi, aka yi watsi da su, aka yi musu ainihin taware, to wannan ba zai taimake su a wajen gyaruwa ba. Hadisi yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a lokacin da ya zalunci ko kuma aka zalunce shi. Sabai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san yadda za mu taimake shi idan an zalunce shi, to ya za a yi mu taimaki azzalimi? Manzo Allah ce ku kame hannunsa daga zalunci. To duk wanda yake shan miyagun kwayoyi, zaluntar kansa yake yi. Idan aka jawo shi aka mai da shi wato ainihin mutum ta hanyar bitoci da sauran abubuwa, aka wayar masa da kai, to an taimake shi, akalla shi ya gyaru, kuma zai iya gyara wa'ansu wanda suke ainihin tare. Daga ƙarshe, ina jan hankali da nasiha ga shugabanninmu da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu nauyin jagorancinmu. Mu sani cewa wannan yaɗuwar ta miyagun ƙwayoyi, bitoci ko laccoci irin wannan ba zai iya hana wannan ba. Wato sayyidina Usman bin Affan yana cewa inna Allah ta'ala yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil Qur'an. Allah yana taka burki ta hanyar shugaba abinda Allah baya taka burki da shi ta hanyar Alqur'ani. Iya abinda za a yi wa'azi, Allah ya hana kaza kaza ba kyau, amma ba za a iya ɗaukan mataki ba mu a matsayin mu na talakawa. Amma hukuma za ta iya ɗaukan mataki da ba sani ba sabo. Wallahi mu sani wannan mugunyar al'adar idan ba a taka mata burki ba, ba mu san inda za mu tsinto rayuwar wannan ƙasar tamu a gaba ba. Abun bakin ciki da takaici, na san ku shaida ne, akwai ɗan majalisa mutumin kirki, dai wasu sashi ba zai na ambata sunansa ba, ya tashi ya ƙalubalanci 'yan majalisa 'yan uwansa, ya ce musulmin cikinsu su rantse da Alƙur'ani ba sa shan miyagun ƙwayoyi, ba sa fataucin miyagun ƙwayoyi. Kiristocin cikinsu su rantse da Bible ba sa shan miyagun ƙwayoyi, ba sa fataucinsu. Ba wanda ya iya rantsuwar. Nas'alullah salamata wa lafiya. Idan mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi, kai kaga abu ya riga ya lalace. To mu sani cewa babu wani gatan da za a yi ma wannan al'umma a yanzu kaman a taka burki ga miyagun ƙwayoyi. Wannan yaduwar miyagun ƙwayoyi wallahi da gayya ƙasashen Turai da Amerika suke yada shi a ƙasashenmu, saboda sun gamsu cewa duk ƙasar da ake shan miyagun ƙwayoyi to za a rasa shugabanni na ƙwarai. Tunda matasan nan dai ko an ki ko an so su ne shugabanni a nan gaba. To idan ya zama rayuwarsu ta riga ta lalace, idan za a samu shugabanni na ƙwarai. Shi yasa zaka ga cewa ƙasashe da suke kishin ƙasashensu, duk wanda aka samu yana fataucin miyagun ƙwayoyi, hukuncin kisa. Amma yanzu abin takeici, ko kun san akwai bara gurbi daga cikin jami'an tsaro wanda suna haɗa kai da masu wannan fataucin, ma akwai return da suke kawo musu domin su yi aikinsu da lasisi. Kun ga shi addinin musulunci kamar yadda na faɗa, saboda yana son abubuwa su gyaru, sai aka ɗauki tsatsauran mataki akan masu miyagun laifuka. Kun ga Allah da ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga dokar mai fataucin miyagun ƙwayoyi shine kisa. Me yasa? Domin wannan mutum ya zama virus.
ina jin na faɗa yanzu bai kai wata ɗaya ba a hudu ba juma'a cewa masu zargin addinin musulunci da rashin tausayi wai a kashe mai laifi kaza a kashe mai laifi kaza rashin tausayi ne, sai muka ce wannan shine tausayin. Yanzu kowanne a nan cikinmu a masallacin nan na san ba zai musu abin da zan faɗa ba. Allah ya kiyaye da mutum zai samu kansa a hannunsa ko a kafarsa, likita ya je ya auna ya ce wannan hannun naka kansan nan ta kama hannunka har ma ta kai tsintsiyar hannu, idan kana so ka rayu a datse wannan hannun iya gwiwa, in ko ba a datse shi ba zai affecting din jikinka gaba daya. Wallahi ba wanda zai ce bai yadda a datse ba, kowa zai yadda a datse hannunsa, kuma ka bada kuɗi a datse hannunka. Me yasa? Saboda kada wannan hannun mai kansa ya harbi jikinka ka rasa rayuwa. To irin wayannan masu ta'amuli da miyagun ƙwayoyi virus ne a cikin al'umma. Shi yasa musulunci ya nuna a kashe su saboda kada su hallaka al'umma. Kun ga ashe musulunci ceto al'umma yake ba ainihin kasar al'umma yake ba. To shi yasa idan hukumomi ba su dauki mataki na ba sani ba sabo ba ta fuskar masu fataucin wannan miyagun kwayoyi da gidajen da ake sayarwa da masu saya, babu lokacin da za a daina wannan. Amma idan aka dauki tsatsauran mataki, wasu suka gani za su dauki darasi. Ni na yi imani a yau aka ce an samu dilolin miyagun kwayoyi, ba a shakku su ne, aka zo aka rataye su ko aka harbe su, aka ce to a nemo iri-irin su, wallahi za a neme su a rasa. Zan rufe muku da wata kissa da ta faru ainihin a garin nan, wanda shi ke faɗa mana daga cikin sarakunan da aka yi a Kano shekaru aru-aru. Akwai sarkin da yana zaune a majalisarsa sai ya ga hakiminsa ya taho a ƙasa. Hakimin yana da wani sanannen dokinsa, wallahi har sunan dokin an faɗa mana, shekaru ne masu yawa. Da ya zo ya gaisuwa gun sarki, sai sarki ya ce, ina dokin kawa ne? Ya ce, Allah taimaki sarki, ai barayi sun sace. Ya ce, barayi? Wannan shakiyancin har ya zo a kanmu? Sai ce, a je a nemo masa fitattun barayi a Kano, wanda an tabbatar barayi ne ba shakku. Aka je aka nemo fitattun barayi kangararru mutum biyu, ya haɗa gangan ko aka yi shela aka yi kuwa a zo a ga aikin da sarki zai yi wa barayi, yasa aka kwantar da su aka yanke su. Sai ce to a je a nemo masa duk wani fitaccen barawo a Kano a kawo masa. Wallahi dattijan da yake faɗa mana ya ce barayin Kano wasu suka yi Maiduguri, wasu suka yi Sokoto, suka yi Katsina. Sai ka jefar da abu kuɗinka kai sati biyu ka zo ka ɗauke shi ba barawo. Saboda me? An ɗauki tsatsauran mataki akan miyagu, kowa sai shiga taitayinsa. To amma a ce mutum ya barna yau, gobe ya yi lafiya kalau, ba lokacin da za a daina wannan barnar. Yan uwa abubuwa suna da yawa, lokaci ya riga ya tafi. Na ce da ba zan wuce minti 30 ko abin da ya kama da haka ba, ina ga hamma na kai wajen awa 1. Zan takaita a nan. Abin da na faɗa na daidai gam daga tarne daga Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da na yi kuskure ina fata Allah ya fi mana, kuma Allah ya bada ikon daukan mataki akan masu ta'amuli da irin wannan miyagun kwayoyi, masu sayarwa, masu yada su, wanda suka jarrabu da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye masu, Allah ya tsarkake zamantakewa mu daga irin waɗannan mutane, Allah ya shiryar da masu yi, wanda ba sa yi kuma Allah subhanahu wataala ya kare su kada su fada. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Insha Allah mu yadda muka sanar cewa je mu da ke da ina fatan yadda malamin dogara da wanda masallaci wanda muka taro na mu lafiya, ina fatan Allah ya ba da lafiya. Muna kuma wuya da shi ba da sauyiya da ko da yaushe ake ciki, amma wanda bai hana malam ya amsa ga yadda ba sai mu da ya'ya a wajen su. Muna fatan Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa ilimi albarka da amfani. Allah ya malam da alheri, Allah ya kamar wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum